Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasance a wani sabon bidiyo insha Allah. Bidiyo mu na yau zai magana ta yadda zaka buɗe 'yan miliyan na hamster combine insha Allah. Yadda zaka buɗe wannan gobe insha Allah zai gwada muku yadda zaka buɗe, amma kar ku manta da liking da sharing da subscribe insha Allah. Ku bi mu cikin bidiyo ku gwada zaka yi. Abin da zaka yi na farko zaka danna ɗigo sai ka danna 3 ɗigo. Na biyu sai ka danna ɗigo 3 ɗigo. Wanga sai kai na uku sai ka danna ɗigo gida biyu. Na huɗu sai ka danna ɗigo. Wancan sai ka danna 3 ɗigo. Na huɗu sai ka danna 3 ɗigo gida biyu. Sai ka danna ɗigo gida uku. Kaga ka samu 'yan miliyan insha Allah. Ku bi mu cikin sai da insha Allah. Kullum za mu saka muku bidiyo sababbi insha Allah.